alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin a inda nake karanto muku littafin nan mai suna waye yake kisan wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. Sai ku kasance da ni don jin ci gaban wannan labarin. Me yasa kake zubar da hawayenka kansu? Ko kaɗan ba zan iya ɓata hawaye na akan Anuj ba bayan cin amanar da suka aikata mana tsawon shekaru 100. Yanzu ina ga idan da akwai abin da zaka damu da shi bai wuce akan zama akan kujerar mulkin wannan garin namu ba, ta faɗa tana kallon shi cike da izza. Shi ma kallon ta yake inda lokaci guda yanayinsa ya sauya. Suka shiga yin wata irin dariya mai rikitarwa, lokaci guda suka bace bat daga cikin kogon. Danejo tun da garin Allah ya waye ta rasa kwanciyar hankali gaba ɗaya. Duk lokacin da ta rufe idanunta Hajjo take gani cikin siffar da ta zo mata lokacin da ta yi mafarkinta, wato cikin fararen kaya. Danejo, na lura yau san baki kai komai bakinki ba, anya lafiya? Mairo ta faɗa tana kallon Danejo, wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci akwai abin da yake damunta, don har ɗan rama ta yi kawai. Kallon Mairo ta yi tare da sauke mata murmushi. Na san mutuwar Hajara ta taɓa ki sosai, musamman irin mutuwar da ta yi wanda har yanzu ba a gano asalin me ya kashe ta ba. Wallahi ni kaina cike nake da damuwa sosai, duk da ta kasance mutum ne mai Danejo ta katse ta. Bai kamata mu tuna baya ba Mairo, Allah dai ya ji kanta da rahama kawai shine addu'ar mu. Danejo ta faɗa tana kallon Mairo, wacce ke mata kallon mamaki ganin yadda suka yi faɗa kafin ta fita da sammako. Kuma ko da ta dawo kan abin ya faru sai da suka ɗan taɓa, tana cike da matuƙar mamakin hali irin na Danejo. Mairo, wannan abin mamaki da yawa yake wallahi, irin wannan abin bai taɓa faruwa cikin wannan rigar ba tun da muke, anya kuwa haka nan ne? Ɗaya daga cikin 'yan gaisuwan ta faɗa, dukkan su zuba mata ido suka yi cike da mamakin abin da ta faɗa. Mutum na da kishiyoyi, ai ba mamaki kashe ta akai. Ɗaya daga cikin ƙawayen Hajjo ta faɗa tana taɓe baki. Jummala wannan katse ta wata ta yi, kin ga malama ba da ke nake ba, kuma ai kowa ya sani kashe Hajjo akai, ba mutuwar Allah ba ce sam wallahi. Danejo za ta yi magana, Mairo ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu da alama da ido. Nan suka yi ta juya maganar kamar za a yi dambe a wajen. Mommy, please listen to me, Aiman ya faɗa cike da shagwaba. Kallon shi ta yi ta girgiza kanta tare da harɗe hannayenta guguda. Please, dakatar da shi ta yi da ɗaya hannunta da ta ɗaga, tare da ɗan yin murmushi tana kallon shi, shi ma murmushin ya yi mata. Tashi ya yi a hankali ya nufi bakin kofar da take tsaye ya shige jikinta. All right, ta faɗa tana kallon shi tare da sauke nauyin ajiyar zuciya tare da ɓamɓaro shi daga cikin jikin nata. A hankali take kallon shi cike da fara'a, shi ma hakan yake kallon ta yana kikkifta kyawawan idanun shi da ke matuƙar burge ilahiran jama'a. Allah ya yi ma Aiman kyau sosai. Look my boy, na san a yanzu baka da burin da ya wuce mu tafi but shiru ta yi tana kallon yadda yake kallon ta. Aiman a ran shi fatansa bai wuce su fita kawai ba, su bar wannan gari. Mom, ya faɗa yana kallonta. Yes, ta faɗa tana sauke ajiyar numfashi. Hey baby, I think we have to wrap this up. Gwaggwanka na jiran mu a waje, mu je gidan gaisuwan nan in na dawo ma ƙarasa ko? Ta ƙarashe tana kallon yanayinsa da ya sauya lokaci guda. Ajiyar zuciya ta sauke har ta juya ta fita, yana tsaye yana kallonta. Aiman ya ji an kira sunansa da wannan muryar yarinyar mafarkin nasa. Ai da gudu ya fita bi bayan mominsa yana kwala mata kira. Momi please zan biki, ya faɗa da ƙarfi lokacin da yake binta da gudu. Waigowa ta yi ta kaɗa kanta ba tare da ta tsaya ba, ta ci gaba da tafiya abunta. A guje ya ci gaba da binta har ya tadda ta. Aiman, me yasa? Boka ya faɗa yana waige-waige. Ba alamun kowa a gun sai guguwar da ke tashi a gun. Ki bayyana kanki, ya yi maganar wannan karan cikin ɗaga murya, ransa a bace wannan karan yake maganar. Dariya ce ta soma bayyana tare da ƙaruwar guguwar, inda yarinyar da ke tafiya tare da guguwar sai alamun kamar abu na zagaye da shi yake ji. Boka runtsa idanunsa ya yi cike da matukar damuwar abin da take, ga matukar haushi da bacin rai da yake ciki a wannan lokacin.
duka Amaya da ce ta haddasa mashi su. Kina fusatar da ni, ki sani nan ba irin ƙasar ku bane, haka ba irin jinsin ku bane. Boka yayi magana cikin ɗaga murya, kana jin haka zaka fahimci ransa a ɓace yake. Ki sani amanar ki mahaifiyarki ta bani, ya zama dole ki ji magana ta ko na raba ki da duk wani tsafi da kika samu, wanda shekara ɗaya kika yi har shekara sama da 100 kina jiran samun damar canza siffa zuwa irin tamu ta bil'adama. Da iya ƙarfinsa yake wannan zantukan lokaci guda ta bayyana gabansa cikin siffarta ta asali, inda a nan take ta sauya kyakkyawar siffa zuwa budurwa kyakkyawa, fuskar ta ba alamun annuri sam cikinsa. Wace ce ni? Me yasa kake kira na kuma da Amaya? Waye mamana? Tambayoyin da ta jero mishi ne ya hargitsa mishi lissafi, sai a lokacin ya tuna alƙawarin da ya yi ma Anika kan ɓoye mata asalinta, sai dai bai san yadda za a yi ba da lamarinta ba. Shiru ta yi tana kallon shi, sam ta kasa gane komai a kanta. Meye ita kuma waye ita? Abin da ta iya tunawa shine an taɓa wacce take tunanin a matsayin mamanta kuma ta kashe ta. Wace ce ni? Ta kuma tambaya tana kallon boka da yake kallonta cike da dana sanin zancen da ya mata. Musamman tuna alƙawarin da ya ma Anika ba zai taɓa bari ta tuna ita wace ce ba, har sai ta kai shekarun da za ta iya kulawa da kanta. Wanda shi kansa ya san a yanzu ba ta da wannan watsa mata wani abu yayi fari kamar toka. Wani irin ihu ta sami shi, lokaci guda ta naɗe ta koma asalin siffarta tana kallon shi. Daga yau ba za ki sake samun damar yin wani abu ko sauya kamanni ba, za ki koma ciki, ba za ki iya aikata komai ba tare da izini na ba. Ha ha ha, faɗa yana wannan muguwar dariyar tashi. Tana ƙoƙarin mishi magana ta ɓace ba lokaci guda ɓat ta ɓace. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai ku kasance da mu don jin ci gabar yadda za ta kaya tsakanin Boka da Amaya. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun shirinmu da mun